ina ne kana da kunya idan ka yau ka Allah ya saka garin nan ka bar gida shekara da shekarkaru baka da ba ka ji fa Bahaushe ya faɗa kowa fa ya bar gida ya bar shi. Umma wallahi garin ne ya cinkoso abubuwa sun yawa an rasa ya za a yi amma ina sane da ku ai ba mantawa ne da ku ba. Rayuwa haka za a yi da ita dan Allah malam ita rayuwa Umma kulli yaumin haka za a yi harkar rayuwa. Haka ya yake fama da ɗaukar ruwa har yanzu ruwa bai samu a garin nan ba ku ta fama. Umma na je ba a samu ruwan nan ba. Ko ka ringa hakuri mana amma kana tafa kana ihu. Yan birni. Haba. Ai shi mai gida ban san me yasa ba. Ɗaukar ruwa kake ta fama da shi haka. Me zan gani? Ka gansu dai. Ni ne na dawo. Yau na dawo. Haka ne. Kai ne ka dawo. Dawowa take. Haka ne. Shigowa take. Haka ne. Umma kin ganshi. Me ake da halinsa? Me ake da irin wannan? Me ake da rayuwar wannan ɗan? Me ake da rayuwarka?